Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gida kenan. Gida na siyarwa ga makotansa daki uku da falo. Waccan hanyar babba hanya ce ta tunga. Gata nan. Kuma ba shi da nisa da titi ta nan ma. Kamar nan inda motar nan take a kana danyen nan gaba sai titi. Gashi kuma mota za ta zo ta shiga. Garejin yana da girma kuma fuska bi ce da shi. Gashi duk ga makotansa. Masha Allah tabarakallah. Na drabin din za a sa mota duk girman ta gashi garija nan ga public toilet nan kuma ga dan corridor za a shiga dakuna public toilet nan gashi dakin farko shine wannan dakin farko haka a waje separate nan kuma ga kofar shiga falo kuma falo ne babba masha Allah tabarakallah gashi wannan sa ga an kallo gida yake kyau sosai wannan fara ta kitchen wannan shine kitchen din gashi ana cikin kitchen ma ana hango zakar gida ta yadda ana girki ana ganin zakar gida nan ga ventilation din nan toilet na tsakiyar dakuna nan ga daki da dakuna ne manya manya nan ga dai dakin ya zama daki uku da falo masha Allah ya yi kyau matakar gaske.